Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Dan uwa, yau zamu nuna muku wani application wanda zaka iya downloading din icon na application. Dukkan application din da yake so kai amfani da icon ɗinsa ko kuma kana so ka dauki icon ɗinsa ko kuma logo, kamar a ce wannan TikTok din nan. To TikTok ka san menene icon? Bari mu nuna muku icon a jikin TikTok. Kamar yanzu bari mu buɗe data mu tafi can Google. Mu je mu tambaye su TikTok icon. Yanzu da muka shiga Google din nan bari mu saka TikTok icon. Ga nan da muka saka TikTok sai mu saka musu icon. Bari mu shiga hoton. Bari mu je mu shiga hoton. Yawan shiga hotunan ga yanayin za su zubo, idan za ka sun nuna TikTok icon din, dukkanin wani icon da ya danganci na TikTok za su nuna wani shi. Yau ga shi nan za su nuna wani shi, data ce ba ta da ƙarfi. Yau duk wannan wanda ka gani sun nuna mana duk wannan icon wanda ya danganci TikTok. Ga yana icon wanda ake kira da Hausa zaka iya kiransa da tambari, amma dai kuma da Turanci zaka iya kiransa da icon. Gashi nan dukkanin nan icon ne, wato tambari. To waɗannan su ne nan icon. Idan kana so ka ɗauki na application, to idan kana so ka ɗauki wannan application ko wani kala application ne, to zaka yi amfani da wannan application ɗin ka ɗauke sa. Kuma wannan application ɗin ba iya wannan yake ba, yana yin abubuwa da yawa a cikin wannan application ɗin domin zai iya nuna ma ƙarfin network ɗinka da dai sauransu. Bari mu shiga cikin wannan application ɗin domin nuna muku. Za mu ajiye muku link ɗin wannan application a ƙasan description na wannan bidiyon domin ka shiga ka je ka yi download ɗin application ɗin domin kai ma ka bincike naka. Ga yana nan wajen ka gani ya nuna mana yanda abin da ke tafiya a kan wayar mu a yanzu. Ga yana nuna mana internal RAM storage, ga yana battery, ga yana battery recharge, ga yana battery discharge. Ga shi nan. Yau ga shi nan ma duk ya nuna mana dukkan wani tsare-tsare. Ga yana nan dashboard, ga nan system, ga yana CPU, mai duk dai ga sunan wajen. Ga sunan da network, ga nan sai in ƙara in duka jawo wannan alamar sai in zo wajen nan mai suna apps din nan. Yanda na zo wajen nan mai suna apps din nan, ga shi nan dukkanin application ne, dukkanin application ɗina ne. Bari in zo kan TikTok din. Bari in ƙarasa bangaren TikTok. Yau ga shi nan ga wannan application din na TikTok. Idan ina so in dauki icon din wannan application din na TikTok, zan zo in taba wannan alamar ce, alamar digo-digon nan guda uku. Ina taba alamar kamar haka, zai zubo mini wannan rubutun. Yanda ya zubo mini wannan rubutun, ga shi nan sharing APK. Ga nan zan iya daukar APK ta application din, ga nan export APK. Zan iya fitar da APK ta wannan application din in tura wani ya je ya yi downloading din sa kai tsaye, ko kuma in tura masa wani abu. Ga nan sai in zo wannan alamar mai suna save icon. Ga nan show in app market. Ga dai tsare-tsare nan da yawa. Sai in zo in taba wannan save icon din nan kamar haka. Na wajen sun nuna mini wace folder zan yi save din sa. Bari taba wannan alama, bari bar ta a wannan mai suna downloading din nan. Bari mu bar ta, sai in zo in taba wannan alamar. Ga shi nan wannan alamar ta 7 din nan, alamar nan ta 7, sai in zo in taba ta kamar haka. Yau ga shi nan ya nuna mana wani ga nuna mana 7 successful. Yanzu bari in koma photos ɗina. Ga nan ya nuna mana algorithm. Bari in shiga wannan album ɗin kamar haka. Yau ka gani ga yanayin nan wajen ya nuna mani ga yanayin icon ɗin da na ɗauko yanzu. Kaga wannan shine icon ɗin da na ɗauko yanzu. Ga yanayin yanzu sun ɗauko yanayin zaune application ɗin ya ɗauko mana icon ɗin ya ajiye mani shi a cikin storage ɗina. To wannan application ne dai mai matuƙar amfani. Dan wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan baka mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.